Da harshen Turanci, misali, wani lokacin akan samu mutum yawa wasu mutane abubuwan alkhairi, sai mutanen su cika da farin ciki da murna sakamakon waɗannan abubuwan alkhairin da ya musu. Wani lokacin shi mutumin domin nuna musu cewa wannan abin da ya musu kaɗan kenan, babban abin da zai musu bai zo ba har yanzu, na nan tafa nan gaba. Da harshen Hausa akan ce so mun taɓi kenan, mai yawan na nan tafe ko mafi yawan na nan tafe. Domin cewa so mun taɓi kenan, mai yawan na nan tafe ko mafi yawan na nan tafe, da harshen Turanci sai a ce The best is yet to come. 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 Ma'ana, so mun taɓi kenan, mai yawan na nan tafi ko mafi yawan na nan tafi. Da harshen Turanci, idan ana so a ce nuna mun kuɗin ko in gani a ƙasa, sai a ce Show me the money! Show me the money! Show me the money. Show me some money. Show me the money. show me the money. Ma'ana, nuna mun kuɗin ko in gani a ƙasa. A lura da kyau da wannan expressions ɗin, yana nufin nuna mun kuɗin idan aka kalli zahirin kalmomin, to yana ɗaukar wannan ma'anar, sannan yana ɗaukar ma'anar in gani a ƙasa. Da harshen Turanci, idan ana so a ce komai yana tafiya daidai ba wata matsala, sai a ce Right as rain. Right as rain. Right as rain. Right as rain. right as rain, ma'ana komai yana tafiya daidai ba wata matsala. Da harshen Turanci, idan ana so a ce kai kaɗai ne, ma'anar kai kaɗai ne a nan ana nufin ba ka da budurwa ko ba ka da mata. Domin cewa kai kaɗai ne na ko ba ka da budurwa ko ba ka da mata, da harshen Turanci sai a ce Are you single? Are you single? Are you single, Matt? Are you single? Are you single? Ma'ana kai kaɗai ne, wato kai kaɗai ne na ba ka da budurwa ko ba ka da mata, kamar yadda na faɗa a farko. Da harshen Turanci, idan ana so a ce rana bata faɗi ba, wasa bai ƙare ba. Abin nufi da cewa rana bata faɗi ba, wasa bai ƙare ba, ana nufin ba a kammala komai ba, har yau akwai dama ta yin nasara. Domin cewa rana bata faɗi ba, wasa bai ƙare ba, da harshen Turanci sai a ce Nothing is over. Nothing's over. Nothing's over. Nothing is over. Nothing is over! nothing is over, ma'ana rana bata faɗi ba, wasa bai ƙare ba.